So akwai mutane da dama da suka tambaye ni da suke tambaya na akan yadda ake swapping a cikin B network. So B network kamar yadda na faɗa muku, in dai kun yi import token address kuna iya swapping at any time. So in kun tura Polygon. So da farko dai idan kun shigo cikin B network ɗinku after kun yi connecting na contact address, so na bidiyo step by step da ake connecting ɗin contact address sai ku taɓa wallet. So kamar haka da kuke gani a wallet ina da B network 0.58. So 0.58 ɗin nan na dollar ne amma a ƙarƙashin Polygon. So abinda za mu yi, so yanzu misali yana cikin wato Polygon. So zan iya zuwa in ce ina son yi swapping, sai in danna swap. So sai in zo nan sama sai na zaɓi, misali zan zo nan sama in zaɓi wato wani abinda nake son in yi swapping ɗin kenan. Kun gani Polygon ne da ni, so ina son zan yi swapping ɗin Polygon ɗin, kun gane. So daga nan ƙasa ga Polygon ɗina. So daga nan sama sai in zo in sa USDT, kun gane. So sai in zo kuma nan sai in rubuta adadin USDT ɗin da nake so in yi 0.58. So a nan sama ne za ku rubuta abinda kuke son wato ku yi conversion, kun gane ko. To ga adadin Polygon ɗina da nake son ya koma USDT. So daga nan za ka zo ka danna Polygon to USDT, tunda Polygon ne za ka yi swapping. So Polygon ɗinka ya dawo zuwa USDT, kun gane. So daga nan sai ka zo ka danna swap. So kamar yadda kuke gani nan fa a cikin B network ne, kamar yadda na faɗa muku babban project ne. So ko da ba su yi wannan listing ba, so kuna iya amfana da shi ya zamana kuna iya tura abu kuma kuna iya ku yi swapping, kuma kuna iya zuwa ku turo wannan Polygon ɗin a Nasfam, Gaspay ko dai wasu wurare haka. So duka za ku iya converting ɗinsa. So daga nan sai ku zo ku danna convert, kun gane. So wannan swap ɗin za ku danna. Kuka danna wannan swapping ɗin, so already gashi ya kawo min ya ce in yi confirm. So in yi confirmation cewa zan yi swapping daga Polygon so zuwa wato abin da ya shafi USDT. Shikenan za su ɗauki wani caji ne kuma na sa Polygon ɗina duka. So daga yanzu zan rage yawan Polygon ɗin, sun sa 0.5. So kamar yadda kuke gani zan zo in rage yawan Polygon ɗin sai mai da shi 6000, sai na zo na ce swap. So dole ne za ku rage yawansa sai ku zo a nan ku ba da confirm. So amma za su ɗau wani ɗan charges ne. So idan kun ga kamar yadda kuke gani na rage yawan Polygon ɗina. So gashi nan an ce in saka password ɗina da nake transaction. So kamar yadda kuke gani gashi yanzu na riga na yi swapping successfully. So na sa password ɗina. So sai mu ɗanyi back kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu refresh. So gashi nan 0.06, so wanda ya daidai da 0.4 wato na USDT. So idan muka dawo under USDT a nan gurin, so za ku zo ku gani USDT Polygon. So za ku gani ga abin da muka yi receiving a nan gurin. So wannan shine abin da na yi receiving na Polygon. So idan na ga dama kuma zan iya zuwa cikin Trust wallet ɗina da na yi connecting, na yi linking, so wato in cire wannan dola ɗin. So in kuma na ga dama a nan gurin ma, so zan iya zuwa kawai na cire wato wannan dola ɗin kamar yadda kuke gani. So zan zo in taɓa kan dola ɗin, sai in zo in ce send, kun gane. Sai in zo a nan gurin sai in zaɓi address ɗin da zan tura Polygon ɗin, kun gane. Yanzu ga ta Polygon ce. So sai in zo misali ko in ce mass, sannan sai in zo nan gurin in saka wato link ɗin da nake son in tura. So amma zan je in ɗauko akan address ɗin da nake son in tura wannan Polygon abin nan ɗin. So sai na zo na saka ta a nan. So wannan ita ce hanyar da ake swapping dollar to Polygon ko Polygon to dollar. So wannan shine abin da ake yi. So Allah sa mu dace.